Ɗorayi Top TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Labarai daga Kannywood. Wannan hoto da kuke gani a saman screen ɗin wayarku ba kowa bace illa Momee Gombe. Momee Gombe jaruma ce wadda aka fi sani, wadda ta yi suna a wajen shirya fina-finan wasan kwaikwayo na Hausa, wanda taurarinta yanzu ke haskawa. Jaruma Momee Gombe ta mallaki gida a Abuja, inda ta wallafa shi a shafin sada zumunta wanda aka fi sani da social media. Kai tsaye za mu kai ku cikin gidan domin ku ma ku kashe kwarkwata idanuwanku. Kai tsaye ga falon Momee Gombe na farko. Idan kun duba, wannan kujeru ne masu tsada, ga dining table, ga POP, ga wallpaper, ga carpet duk masu tsada, wanda kai ba sai an gaya ma ba a ka san an kashe kuɗaɗe. Momee Gombe ta ce masoyanta su taya ta murna domin wannan abin farin ciki ne ya same ta. Wannan falo ne na biyu, inda su ma ga kujeru, ga cushion, ga show glass, mirror glass, ga sunan komai da komai, abin dai sai wanda ya gani. Ta ce tana yawa masoyanta fatan alkhairi da addu'o'in da suke mata har ta cimma zuwa ga wannan nasara. Daga ƙarshe, Momee Gombe tana jinjina wa masoyanta da irin soyayya da gudunmawan da suke bata. Ta ƙara da cewa ba abin da ta ce wa masoya sai dai Allah ya bar ƙauna. Wannan kenan.